alhamdulillah. Barka salam barka. Barka da mako. Lafiya. Lafiya lo alhamdulillah. Aiki lafiya lo ku insha Allah khair. Mashallah. Eh da farko suna na dan bari bari insha Allah. To dan bari bari. Muna lafiya. Ba lafiya lo alhamdulillah. Ah tsakanin jiya da yau kun yi kira na jirgi na kyauta. Jirgin kyauta. Eh kamar kun yi aikin kiran sunayen mutane ko wani abu haka dai abun nan na tahiyar jirgi. Eh shekaran jiya ne aka yi sannan kuma an yi kira ga mutanen da suka rubuta ne wancan karo zai sa hannu a yanzu. Cikin wanda za su tafi kenan. Insha Allah. To akwai wanda suka taba mun suke dan korafi ko kana iya amsa mana tambayoyin mu? Da wanda na sani daga ciki ba. Eh to insha Allah. Eh akwai wanda suke fadin kamar sun je sun rubuta sunayen su da farko kuma takardun su sun bace daga baya da suka zo dai kuma aka binciko musu takardun su kamar dai da suka rubuta sunayen sun ce ya kai wata uku. Akwai kuma wanda aka ce bayan su ma sun rubuta kuma sun tai su busta hiba. To me zaka ji akan? Eh to wannan daga wannan wuri akwai wasu maganganu saboda na farkon farin dai abin da zan san gaya maka dama rubutu da aka yi rabon da ai rubutu an dan kwambi to rubutu wanda an gabata wanda zan sani dai wanda ni na sani an rubuta mutane wanda ko jirgi uku ba su dauka su sannan kuma abin da yasa ake rubuta su da yawa over saboda shi Balaraban da ke kin ta koyi dam kenan shine yace sai an samu mutane a rubuce da yawa an nuna mu turawan kin nan ake samun jirgi a gabawaci Allah ta ka gani kamar ko suna da wani adadi na ko dubu guda ko fiye da haka kamar kaka kamar abin da ba suke bukata ya ba haka ake nihi ba Allah ka ka saurare ni a hankali kamar yanzu misali jirgi zai dauki mutum 150 karamin jirgi suke badawa to amma abin da suke so samu reserve ya kasance mutanen sun fari da mu sun shike sa ana baddo jirgin kenan an san da cewa aje a rage mutane ne suna badda wani dan a rage mutane Allah sa ka gane dan idan ya kasance mutanen ana rubuta adadi kawai wanda jirgin zai doka to jirgin yana wahalar samu ana wahalar samun jirgi daga can kamfanin OEM amma an san akwai tarin mutane sosai kenan mutane suna da bukata a ce ga mutane nan dan su bature abin da yake nihi sai ka amince da kanka da cewa ka amince zaka tafi babu takura kenan ba takura to na'am ga mutanen da suka amince har sun wuce adadin jirgi dai jirgi biyu to kenan kai sai za a samu jirgi dai bayan dai kenan a shine wannan ake ganin duk wata za a samu jirgi shi yasa aka rubuta mutane fiye da kima sannan mutanen da aka rubuta fiye da kima dama asali ana da mukama balabe ne mutane waɗannan dan aka ji aka wani sifa sai a mika mai takardu shi wakilin OEM wanda kenan misirata kenan kana saurare na ko idan aka damka mai takardu to adadin da zai tafiya shi zai yi ma khuruj tunda khuruj kin nan ba za a yi wa waɗanda ba za su tafiya ba za a yi adadin wanda za su tafiya in aka zo adadin da zai yi wa mushi khuruj ba sai ya gaya ma mutane da wane ba yana doka ne kawai cikin sunaye asali ma yana zaɓan wanda suka yi tsawon shekaru kamar wanda sunaye Allah ya jima ba wannan ba akwai wannan na'am amma adadi kamar akwai waɗanda sabanin marasa lafiya da wasu kamar gama garin mutane ana doka wanda shekarun su yake tsawo misali wannan mai shekara 20 ne wannan mai shekara 50 ne in yazo bincika sai doki mai shekara 50 sai bar mai 20 Allah ta ka gani okay ta nan ne ake samun kamar wasu suna dadewa ba shi Balaraban shine ke wannan ba wani bake shi hannun shi ne komai yake babu wanda ke rike da takardu waɗannan sai shi Balaraban in aka yi wasu aka rama kamito suna hannun mai asali ma wani bi din za a zawa kiran mutane ba ma azawa in shi wa shi zo azawa da takardun sai turo wani da list din da ya baddo a waya Allah saka ka gane ba da list din da ya baddo a waya dauke da sunayen wanda za su tafi wanda shi ya zaba daga can na'am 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 tuni wata kila za a fel a sa su hannu in sa hannu ne in menene su yi dai a wannan lokacin to wasu kenan su sun dade da rubutu ba a kira su ba kamar suke ganin wata kila akwai wani irin kuskus da ake muku dan mutum a kira sunan shi da wuri kamar suna zargin ku akan haka to ni dai na farko ina son in gabatar da kaina baka yi mini baka tambaye ni sunana ba ko da muke magana da kai na farko dai ni kam ya umike sannan na biyu ina son in shaida maka cewa wani lokaci duk kiran da ake ma mutane
ni ne ke sanarwa amma ba lalle kuma ne nake zuwa wurin gaba dai tunda yau din nan ma an yi kusan interview karshe ta hannu amma ban je wurin ba shi Allah ya sanya na je amma ban yi minti biyar wurin ba lallikawa ta akwai abin da nake nema minti biyar kawai ban yi wurin ba na shi an shayi nake sanarwa ko wurin ba ni zuwa na farko kuma idan za a rubutun mutane ni ban taɓa rubutun sunan kowa ba kuma ba ma ni zuwa wurin rubutun mafi yawa ina za a rubutun mutane waɗanda ake rubutun ma a lokacin da ake rubutun ma ni ban zuwa wurin gaba ɗaya saboda korahin kawai ba dan komai ba idan ana ina zuwa dan in ana gani na ta asaran cewa na yi wani abu kuma alhamdulillah yanzu wanda ya amshi rubutun inda kawai aka yi na fayan fagewa ina ganin ina dan kyautata mai zato wanda ke rubutun ina kyautata mai ba za ka ba shi wani abu ba ya rubuta ka asali ma bai san korara cikin lamarin shi da kai ya fi ya gabe yana mutane abinda ake samu bai san korara kuma na san da gaskiya yake bai san korara na abu ma ba zai gyara mai komai ba na biyu ni kuma mina ne yake sekretar da information ne na Nigeria misirata ina matsayin mai watsa labarai kenan ba ta aiki na kenan shi wancan wanda kake cewa bai amsa komai Balarabe ne ko Nigerian ne Nigeria ne Nigeria ne to yanzu bai amsa komai ne zaka kama su wanda kama suke zargin ba a kiran su ana wani kamar mutum in ya ba da cin hanci an yi kiran shi da sauransu yanzu akwai ne nake so da za su samu mu wanda ya bar ta hancin mu muna son da mu samu wanda ya bar ta hancin kuma ya gama mata wanda ya ba ta hancin sai a hukunta shi wannan muke nema da ruwa da lo muke nema shi wanda ya bar ta hancin ya ka ya muna nema ne mutum ɗayan ka samu muna bukata dai sannan mu sai ya gama mata wanda ya ba ta hancin kamar a matsayin ku na masu ba da shawara shi wannan Balarabe zabe da yake yi babu wani kamar shawara da zaku ba shi kamar duka tahiyar dai kowa ma yana bukata haka duka waɗannan abubuwan duka an yi ko ana cikin an shayi kamar bangaren hammama mun nuna mashi mu mu rinka da list din matafa ya nuna a kawai dai in aka bashi aradin mutane ba romo muka yi mai tafa sai aka bashi shikenan shi ya so da zai wannan aikin shine babu wanda zai mai shiri a shine OEM ta wakilta duk wanda ka gani nan wurin wanda kawai yana kama amma babu wanda OEM ta wakilta illa shi to a wurin rubutu kamar nawa kuke amsa kuna rubuta sunayen mutane eh wannan abinda ake amsa su masu rubutun kenan wanda suke amsa jine 130 suka ce ma mutane gashi ka da furmi na warko da akwai kudin da sai fasi sannan akwai wasu ƴan kudaden kaza da kaza jine 130 wannan shine kowa ke bada wanda ya bada 135 kawai muna son gani ne wanda ya bada jine 135 muna son gani ne in ya so ko ina ne ka samo shi a samu mu shi kenan sai mu zuwa yabba kuma mu gaba mu nemo ci da muna neman ruwa gelle wanda sai ya bar jine 5 sama ga abin da ake alfa wasu suna korihin ba ku a daukan kaya cikin wannan tafiya asali kuma wannan kana sauraron ya dan bari gari ko ba ba a doka kaya ba akwai adadin da suke bada wanda shi Balaraban su ne suka tsara wannan kaya akwai adadin da suke bada ta bada kilo 20 ita wannan babban shikka kenan Allah sa ka gane sannan kuma kayan ma san ma ba su san wata kala saboda kayan su ne ake shaida ma cewa ake doka ana wato ana me yake bidiyon su da bidiyon mutanen na cewa mutanen nan suna neman taimako ga shayi ne mutanen nan kaza kaza idan an sani su da kaya da yawa jirgin wanda ake baddawa an san kotar nawa yake doka idan an samu santin da ya wuce kima kenan mutane waɗanda wadatacci ne shine hikimayyan abin na suna takaita kayan kayan ma ba su buƙatar kayan da ke nuna akwai wadata dan in ka zo da bargo ko da shi kadai ne gare ka aban yana cikin leda sai ba a doka shi saboda idan aka yi bidiyo za a ga bargon nan yana daga cikin wadata kayan ma ana buƙatar shanta ma ko dan kwado babu Allah sa ka gane babu dan kwado wanda za a sani cewa wannan shanta kenan akwai wani a mai muhimmanci cikin ka zo da shanto aka zo da shanto babu dan kwado kenan ana neman ba wasu kaya bane masu muhimmanci kowa ya sa tsammane ne kawai kenan mutanen suna neman agaji shi ya sa ma ake samun gudun wanda ake ba mutane can Niger in sun yake yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake nuna mu wanda ake nuna mu Turawa babu wani abu wanda ake mata sai an tura can Turai ba idan aka kudin da suke badawa jirgi kamar wanda suka hawo na Nigeria an ce ana ba su taimakon wasu kudade da wasu kuma ana koya musu sana'o'i kamar na Niger me yasa ba su haka nan ko kuma suna bada ne ko kuma kudin ina ne yake zuwa to na farko farin dai da ni da kai ina ga muna cikin Libya ko na'am
wancan Niger ya ce wancan tsari Niger ne wanda dan je kai babu wanda ke da wannan amma dai duk kajin da nake yi ana badawa can ma Niger sai dai mun san tsarin da na Nigeria ko kuma amma na Niger ma ana badawa dan jijiyan nan ma na hira Alhaji Atta yana wajen formation tawa akan horon za a ba su wanda abin da ake bada ana ba su horo ba wajen da yake yi ba a kira mutane sai dai ko a dade ba a kira ba ana a shekara ma ba a kira mutane ko ke da haka amma babu wani jirgin da yake wanda babu mutane gudunmuwa sai dai ko a dade ba a kira mutane ba Allah shine mutane amma ana ba mutane ne na kauye wani ma can tana yake wani ko jahar wani mai da sauransu dai ga su wurare ne wanda suke nesa da Niamey to wasu suke ganin idan suka je abin da ake baya su bai wuce wani jika 40 ko 50 ba ganin suke su je su dawo din wahala ce suke ganin tunda abin bai taka kara ya karya ba yawa to kamar cikin wannan ina son maka karin bayani wannan ba ana formation dame bane ba jiya mahir ne kuma nahir da Alhaji Atta a tawa ne kake yi musu sun kan jihar tawa kenan ana yi ne ina gani akan jahohi ban sani ba banda sani sosai tunda na taɓa samun labarin da aka yi zandar kenan kaga ba Niamey bane ba na taɓa da wakilinta haka nake amma tunda wangar nake maka hira nan nake zama da shi Alhaji babban dattin kuma hakikanin gaskiya ya je yana gida bai dade da zuwa ba su kan ina ga jirgi wanda ina gani na biyu wanda ya tashi kenan bayan na karshe wanda ya tashi yana daga ciki ne kenan bai rike da tafiya ba ina ga wata biyu kenan da farko wata uku da zuwan shi amma yana cikin wanda ji din nan aka ba horo a tawa okay shi ma ma'aikaci ne anan kafin ya tafi me kace mami shi ma ma'aikaci ne cikin wannan OEM kafin ya tafi bai cikin aikin OEM amma yana cikin kungiya muharin ma muna da connection da shi yana cikin kungiyar Nigeria Musarata kamar wakilin ku ne ma a can din shi kenan yanzu insha Allah wakilin ma bane a can wurin nan a Musarata yana cikin wata kungiya ta Nigeria Musarata kawai baya cikin aikin jirgi nan da kaman da yayi ba ruwan shi da abin da ake cikin jirgi ba ma sai ya je ba sannan can Niger kuma ba kowa ne ba bangaren wajen wannan sannan ba wai shi ne kika yake ba horo ba gaba ɗayan ya ce mini yana cikin ba da horo muna magana da shi ne yace an jima zai horo inda za a ba horo na jihohi bala nam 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 wannan da shi ne dan takaitaccen bayani kenan mun gode insha Allah